Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. A yau insha Allah bidiyon mu zai ta'allaka ne akan tutorials akan yadda mutane za su rinka siyan abubuwan da ke kan under Ethereum network. So mutane muna ta yin tutorial ne akan abubuwan da suka danganci BSC, wanda kuma na ga inbox da dama mutane sukan yi bayani akan cewa su fa ana ta yin magana ne akan BSC a nuna masa yadda ake siya akan Ethereum network a cikin kuma Trust wallet. So yadda ake yin siya akan Ethereum network suna nan da dama, kamar yadda na yi bayani a da a previous video dina na yi bayani akan yadda ake swapping da kowane coin da na kawo muku misali na akan Shiba da sauransu. So riga mun san Shiba network yana under Erc20 ne, kuma Erc20 mun riga mun san is a Ethereum network. So shi yasa insha Allah a yau bidiyo dinmu zai ta'allaka ne domin ya nuna muku yadda za ku rinka siyan coin waɗanda suke under Ethereum. Abin da ake bukata ka fara sani shine idan muna amfani da Trust wallet muna amfani da D-apps ne wajen accessing swapper. Shi swapper din nan shi yake providing waje wanda kamar yanzu idan ka yi coin haka, kun ga su Binance da exchanges da platform waɗanda suke providing wato exchanging na coins ko kuma siya da sayarwa wanda they are independent, wanda yake da sauransu. Su ma haka yanayin su ma swappers waɗanda zaka je kai swapping din abin ka, waɗannan akan sa coin a cikinsu ya zama da cewa an sa based on Ethereum network. Yanzu muka ɗauki kamar pancakeswap mun san cewa baya ɗaukan kowane Ethereum network saboda network ɗin da yake kan chain ɗin shi ba na Ethereum network bane ba, suna accepting only BSC network ne. So yanzu zamu bayani akan shi ma Ethereum wani swapper ne wanda yake zai main kamar yadda muke amfani da pancakeswap a matsayin Binance Smart Chain Network. To wani swapper ne shi ma ya zo wanda za ka yi kai accepting a Ethereum network, wanda mutane idan yau suka kirkiri wani coin wanda yake is under wato Ethereum ko kuma Erc20 za su je su sashi a wannan company din wato na Binance, a wannan company na Ethereum, wani company na platform din da za su je su sa coin din wanda yake under Erc20 domin su wato sanya wato wannan coin din. Babban kamfanin da suke amfani da Ethereum network shine idan ka zo D-apps din nan a nan wajajen, idan ka zo wajen na search bari mu ga see all, waɗannan duk mun yi amfani da pancake ne, so shi yasa za ku ringa ganin su a haka. So now I'm going to delete clear browsing data, kun gane, sai in bar shi a haka. So Binance Trust wallet ba sa duk kowane wato coin wato kowane recommended, unlike pancakeswap. A pancakeswap za ga akwai recommended wajen abubuwa da dama waɗanda za ka gansu ga sunan list wato na swappers ga sunan da dama. Akwai su pancakeswap a farko, akwai Uniswap, akwai Compound, akwai Cube, akwai Binance Dex, akwai Autofarm da sauransu. So akwai su Open Ocean kuma a sama. So babban swapper din da yake an san coin din Ethereum shine Uniswap kun gan shi a duk lokacin da ka buɗe, sorry ban buɗe data na ba, I'm going to open it like this. So Uniswap shine babban wato kamfani da suke amfani da wato swapper wanda yake is under Ethereum network. Akwai kun ga Uniswap muka ce ko, so now za mu je mu buɗe mu ɗauko wato kamfanin Uniswap mu search uniswap.org kashi na sama. Idan ya buɗe zai buɗe haka, mun yi clicking akan shi da mu jira ya buɗe. Wani lokacin ne network ɗin kai ta fama da shi. So now ya riga wannan shine Uniswap. Daga duk wanda bai san Uniswap ba, wannan shine Uniswap. A lokacin da zaka yi connection din shi da wallet ɗinka, kun ga yanayin app din shi da sauransu ya sha bamban da na pancakeswap.
ina fata an fahimta. Ya sha bamba za ka danna wajen launch app din nan, za ka yi clicking akan shi. Kun ga wajen da aka rubuta connect, sai ka danna connect. Idan ka danna connect, har ila ina nuna muku cewa a nan wajajen za ku zo ga address din ku na wato automatic address, sannan nan wajajen ga logo ne na Ethereum shi ya baka. In ba Ethereum ne ba za ka iya connecting Uniswap da kowane network ba, only Ethereum. Kuma gashi nan smart chain, Ethereum, smart chain, Polygon, Ethereum Classic, Tomocoin, Thunder token, Go chain da dai duk sauransu. Kun ga anan wajajen anan ake sa contract address. Kamar yadda muke sa contract address na kowane coin, haka zaka zo kai pasting contract address a cikin wannan wajajen. So for the purpose of training, zan je dauko contract address na wato bari na shi ba domin in nuna muku misali akan shi. So now bari mu dauko shi ba. Bari mu click akan shi ba. Kun gan shi nan shi ba coin. So za mu yi kasa wanda na nuna muku inda ake a previous video. Kun ga Ethereum sai ka zo ka tanna shi, sai ka zo kai minimize sai ka koma. So bayan ka zo kai minimize in wallet ɗinka tana da code ne, sai ka zo kai anan sai mi paste din contract address. Kun ga shi ba ya kawo ko shi ma kamar yadda kuka gani na BSC, sai ka zo ka danna import, sai ka sa musu import. Kun gane ka danna import duk wani wanda za su nama. Kun ga anan Ethereum ake bukata. Idan ka zo nan, tunda dai Ethereum shi yake swapping din, baka da wani abu da zaka iya sa anan wajen kumba ko Ethereum shine gas fee ɗinka. Ka sani cewa sai ka aje Ethereum a cikin Trust wallet ɗinka wanda yake under ERC20. Idan kana so ka kai sending ERC20 Ethereum, wannan ba wani abu bane, zaka isa ko USDT. A can akwai USDT wanda yake cikin under ERC20 ko kun gan shi nan Theta, shi ma zaka iya ka aje shi wanda yake under ERC20. But ka sani gas fee kamar yadda ake ɗaukar mana Binance Merchant, su ma haka dole ka aje Ethereum wanda yake under ERC20 sannan za a ranka charging ɗinka. Ya zama ba wai ka zo ka ɗauko wannan USDT ERC20 ba sannan ka zo nan ka ce zaka rinka swapping. Zaka iya kai haka, saboda mene ba kowa bane zai iya transaction da Ethereum din. Kuma kaman unlike BSC mutane sun san value din shi sosai da sosai wajen kamar yan ka zo zaka yi swapping ko sauransu. So nan ba mu da USDT wanda yake under ERC20 da yana muku showing live. In zan irin wannan showing din ina yi ne ga only V.I.P student nawa, waɗanda dole ka je ka sa kuɗin ka nuna musu step by step yadda za su rinka wannan abu. So ga duk wanda yake son yake sha'awar shiga V.I.P din mu abu da yake a koda yaushe zai iya zuwa ya subscribe din mu, domin za mu sa link din mu a cikin kowane video mukan sa link din mu, daga wanda yake sha'awa zai iya zuwa ya je ya sa shi. So anan ka sani gas fee ɗinka wannan connection ɗinka shine Ethereum. Ka aje Ethereum enough a cikin wallet ɗinka, saboda sometimes Ethereum suna charges da yawa ba kaman BSC network ba. So ka aje Ethereum ɗinka, sannan kuma in kana so ka ya zama da cewa ya zama ma the easiest way ka rinka sanin shi ba na dala nawa zaka siya, to ka ajiye ma USDT ERC20. A lokacin da zaka yi swapping, in ka tabbata wallet ɗinka kana da Ethereum wato a cikin wato wannan wallet ɗin naka nan wajajen. Kun ga Ethereum ana sai ya zama da kana da shi. Wajen receiving Ethereum ɗin, so kun ga gashi nan, send only Ethereum to this agent, send any other currency may result in your permanent loss. So anan kuma baka gane mai ba za ka iya zuwa ka danna Ethereum din. Ethereum gashi nan yana nan da yawa, gashi nan kun ga ERC compound Ether, ga Polygon Ethereum, duk ba wannan muke. Kun ga gashi nan graph. Idan ma ba za ka gane da wannan din ba, ka dauko wannan raft ERC20 sai ka zo ka danna copy, wanda na tabbata kun ga wannan address din 5D91 din nan, to bari ku gani shi ma wancan shi din ne za ku gani. Kun ga receipt 5D91 kun gani a ƙarshe. So this shine farko zaka danna receipt, ka je ka turo shi in kana da wato a nan wajajen ka, idan kana da Ethereum a cikin wato withdrawal. Idan ka zo wajen withdrawal kun kana yi wannan din shi. So idan ka zo Binance, zaka bude cikin Binance ɗinka. Idan ka bude cikin Binance ɗinka zai kawo ka nan wajajen, sai ka zo ka paste wannan address din da ka dauko a cikin Trust wallet, sai ka zo nan ƙasa. Nan tunda bai ma selection network ba, ka zo da kanka ka zo ka zaba ERC20 muke bukata, ka danna yes. Sai dan nan ka zo ka faɗa adadin Ethereum din da kake so ka faɗa, ka sa in 1 ne kun san ai dollar din 1. In ka sai Ethereum na worth of $50 ne,
anan za ka ga max sai ka zo ka danna shi, sai ka danna withdrawal sai ka turo shi zuwa wallet ɗinka. Kaɗan ba shi lokaci kaɗan insha Allah zai zo ya shigo cikin wallet ɗinka, yana zuwa zai zo kamar haka. So bayan ya zo kamar haka shi ma haka USDT za ka koma cikin wato Trust Wallet Binance ɗinka. In kuna so ku rinka yin wannan transaction ɗin successful, ku rinka amfani da Binance. So idan ka shigo shi ma idan kana son USDT ɗinka za ka zo wajen Binance ɗinka sai ka zo ka koma Trust Wallet ɗinka. Kun gane? Ka zo Trust Wallet ɗinka ka zo ƙara copy ɗin. In za ka turo USDT ya zama da cewa USDT ɗin da za ka siya ba ruwanka, in a Binance ne kawai ka sai kowane network ne. In Ethereum ne ka je ka sai kawai ka danna Ethereum, ba ya ka je ka zaɓi wani network ba. Wajen withdrawal ɗin a nan ake canza network. Mutane abin da ba su sani ba kenan. Wani zai iya zuwa ya ringa tambaya kai cewa to yanzu a Binance ɗin na sani, zan je Binance sai na je na nemo ERC20 na sai Ethereum. A'a, wannan network na Binance kana iya ka canja shi. Wajen withdrawal ake canza network, wanda na nuna muku a halin yanzu. So now tunda muna buƙatar USDT sai mu zo mu danna USDT a nan wajen ko USDT. Kun ga mun yi search din shi a ERC20. Na faɗa muku ERC20 ku rinka da cewa ERC20 gashi ne, ka danna receipt sai ka danna confirm sai ka danna copy sai ka zo nan wajen kana da password sai ka zo dan withdrawal ɗinka sai ka zo ka danna. To anan in bai baka automatic ya ma selection ba, mun san da ERC20 muka copy ka zo ka danna. But kun gani akwai matsala a wajen ERC20. Ina son faɗa muku transaction fee ɗinka za su caje ka naira na gugan naira 15 USDT, which is very very annoying. It's very very annoying gaskiya. Ina fata kun fahimta. It's very very annoying. So duk lokacin da za ka yi withdrawing na wato ERC20 ka sa a ranka cewa za su caje ka wannan kuɗin. Ina fata an fahimta. So duk lokacin da za ka yi withdraw ana cajin wannan kuɗin. So it's very very annoying. Kada ku duk wanda yake gani zai yi transaction da Ethereum gaskiya waje ne wani na masu kuɗi, kuma a nan yawanci kuma ana samun kuɗi tsakani ga Allah under Ethereum. So minimum abin da za ka yi ka tura shi ne daga 30 ne, saboda za su caje ka guda 15. Wannan network fee din kai ku dauka wai Binance ke cajin nan, wallahi ba Binance bane, network din Ethereum su suke da wannan charges din. So shi sa sometimes mutane ba sa yi transaction da Ethereum network because of their charges. Charges din is too much. It's very very too much. Shi sa mutane sun ta'allaka akan BSC, kuma avoiding din BSC abin da ya sa mutane ba su cika transaction a Uniswap ba a ce kai kuɗi zuwa Uniswap ba, sai ka hambatsa ka zama kana da kuɗi, kana thousands of dollars kana transaction, to ba za ka damu da wannan charges na 15 ba, saboda kana da potential akan abin da za ka je ka siya. Shi sa mutane yawanci sukan je Hotbit su samu irin su KuCoin ko kuma su samu wani exchange din da aka aje wato wani network wanda yake na wato Ethereum. So sai su tura wani coin din nasu zuwa can, sai su je su converting coin din nan zuwa Ethereum network, sai su je su yi abin da suke so. So wannan na muku ne a gurguje domin in nuna muku wato waɗannan abubuwan da za ku ranka yin su ɗaya bayan ɗaya. So now bayan mun san yadda za mu yi, mun na nuna muku da kuma in ka cika apps ka Uniswap na idan zai connecting da wallet ɗinka, in ka turo Ethereum in kuma kana amfani da Ethereum din mana ma zalla baka son USDT din za ka yi ka ringa amfani da shi kadai. Wannan shawara ya rage ga naka. So anan na faɗa muku zaka zai ka sa contract address da duk wanda kake so ko wanda network kake so, muddin yana kan ERC20 kana so zaka importing ka sashi ne, zaka zo ka faɗi adadin 0.000. Wannan nuna muku wani abu da zan ba mun sa shi ba, kun gani? To anan sai ka sa 0.009. kun gani? Yawancin su bai cika abin nan ba. Bari mu gani in yi loading, bari mu ga wani abu zai nuna muku. Dan yanzu sun yi update, ban sani ba ko yanzu yana import before yana iya nuna ma value na abin da za su baka. So now let's wait and see. Bari mu gani za su iya su bada gashi ne enter amount 0.01. bari na ga wani abu shi ba nawa za su ba wanda za ka mai iya magani yanzu. Da ya kan ɗanyi abin yi sharp but now na ga dama shi sabon abin nan ba. So idan ka zo ka gwada kai a lokacin ka ga abin da za ka yi ka tura na what of Ethereum da abin da kake so ka siya na shi ba, ko kuma ka faɗi adadin shi ba na guda nawa kake so ka siya. In ka je Binance ka je kai abin nan wanda yanzu ma mun riga mun sani, in ma shi ban ne kake so ka siya za ka tafi kawai direct Binance ne ka je ka sai abin ka, sai ka je ka so shi a can. So a can din gaskiya ya fi.
so wani coin din kuma ba za ka kai shi Binance ba, dole ka zo cikin Uniswap ba za ka zo ka sai shi coin din da yake da potential ne, wanda yake sabon new coin ne, wanda ka je ka samu shi a coin market cap. To dole ka zo nan ka zo ka yi facing contract address, ka faɗa da abin da kake so ka sai wannan coin din sannan za ka iya ka sai shi. So insha Allah anan zamu dakata da bidiyon, na ga yana so ya tsayi ya kai kusan minti 15 yanzu. So insha Allah anan zamu dakata da wannan nake cewa sai an jima, all trade and happy trading and goodbye.